ربنا ولا تؤاخذنا الحمد لله. Hello. How are you? Long time. How are you? ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. It's not a loss to the family alone, but to the entire nation. Ba rashi ne ga iyalansa kaɗai ba, rashi ne ga ƙasa gaba ɗaya. Kuma shugaban ƙasa Tinubu ya yi alhinin wannan rashi. Wannan rashin ya taɓa shi ƙwarai. Allah ya ji kan babanmu, Allah ya gafarta masa, ya ba shi aljanna firdausi. Our patriarch of our father, eternal rest, and reward him with his aljanna firdaus.